matsayin naka kafiri ne. Girman ka yayi daban da na kowa a zahiri, wallahi mai musun matsayin naka kafiri ne. Ya Rabbu kalikal magaluku Rabbu kalikina, lidifin da kai yi mini karan dansa annabina. Na san kana yi mini sanda na zo da laifukana, wanke ni kara wanke mini laifukan jikina. Rabana da do salati Allah da tsira ga imamu maddu kairi wanda shi fa bai da tsara. Alai sahabihi da auliyan da ba su fatara, ka saka da shehuna alisarkin mu malami ne. Ko bar shiga abun zance Fatima Batula, yardar ku ce ta sani na dawo ga ku Jamila. Ko bar ki ce a buɗe dan naki ne wakila, ƙaraba na abin da ruhi ke so na salsabila. Allah ka tsarkake min harshe fagen yabona, a babu kuskure inna yi Rabbu kalikina, ya shige cikin zukata har wanda ba su kauna. Ka tsare ni yin riya Allah ko kwaya ɗaɓarna. Sallama ga mai karamci annabin da ya fi kowa, sallama ga mai karamci kai ne ka tada gawa, sallama ga mai karamci shugaban da baya rowa, fatahil kamal sarki girman ka kai daban ne. Usuli nake biɗa annabi in ina yabanka, buɗa na abin da mai nema za a ce ya ɗauka, dan sayyida Khadija kai kashafin da za na ganka, shine abun bukata guna kan rabo ne. Fa'allu ma yuriduka ya baka zil jalalu, kai yanda duk kake so, yardar ka ce kamalu, yardar ka ce amintacce mai gida hakilu, sai inda kai ake samu mai gidan Bilalu. Girman ka yayi daban da na kowa a zahiri ne, kai ne na fari tun farko wanda Rabbu yayi ne. Nuri salamu mai kyan furci kai na daban ne, kai ne ka tsai da shirka mai kin kaɗan tsiya ne. A rike ka ne ta farkin tsira aminu nura, binka dole ne amincace dole ba dabara, kai ne gudan da Rabbu ya zaɓa da bai da tsara, hanyar ka ce ta farkin bin Rabbana tabara. Duk mai musun batunka wallahi ɗan tsiya ne, zai dawwama alalura dan shi marar rabo ne, tun daga aljanna ya ɗauki wuta a zahiri ne, wallahi mai musun matsayin naka kafiri ne. Girman ka ya haramta ga kowa ainihin na'imi, sanadinka ne aka yi mana afuwa nurin salami. Kura bincike fa bai sa gano ka ya azimi, ga mai kira yana ta kiran naka alkarimi. Jin kai da tausayinka aka daina bin na mata, da idan an haihuwa in mace ce ana kashe ta, ga uwa da jinjirarta tana so ana hana ta. Jin kansa ne ya tsaida hakan 'yan uwa mu gane. Kadarinka yayi daban da na kowa farkon halitta, a walil azalati kai ne Allah ya bai wa tuta, a taɓa kashi yake sanya ilahu ya kusata, wa zai taɓa ka Rabbi ya kyale ai babu shi ne. Sarki uban sarakai dole ne a sallama ma, mai sanka ne amincacce shi kasa adama, mai kinka ne a sararre dole yayi ladama, bayan da zai rabauta dan bashi babu rama. Utiyat min kulli shay'in ya baka ya imamu, in baka
ganiyun ba a biɗa a samu, kai ne fa kasimul kairi mai rabo a samu, ga mai bara yana ta bara kunka alkarimu. Ba wanda za na so in ba kai ba annabina, begen kashi na kama in ba shi babu raina, zuciya tana mararin yaushe za ka ce magana, ƙaunar ka ce ta ɗeban kewa cikin yabona. Ya za a ce ina son ka ba za na bayyana ba, yanzu lokacin da ya zo da ba za a tankwashe ba, ni so na ma na zahiri da baɗini ka duba, kyautar ka ce nake so don Fatima ka duba. Kunci na rayuwa yau shi ne ya sani kuka, na rashin ganin ka annabi ruhi kamar ya sauka, da Fatima diyar ka annabi ce na daina kuka, ka kira ni ka shafa kaina ni ɗin almajiri ne. So ne da na niƙar ƙauna ta ƙara tunzura ni, ta aje ni inda ruhi ke so ta razana ni, amma ganin ina tare da kai yake tsimani, ban tabbacin yaƙini na rike ka ya ishe ni. Ya maulal mawali gaba wannan kana ta roƙo, fatayin cikin yabanka ka buɗe na aika sako, kabuli nake biɗa annabi ce na hau na ɗauko, na mace watan yabanka yaushi nake ta roƙo. Daimani ka sani in ta yaban naka ban gaza ba, ka daɗe ni alƙalam na yabo wanda ban riƙa ba, ka tari da kai nake so na san ba zan rasa ba, ka daɗe ni sirrika wanda ba za su jinkita ba. Nan ne fa za na huta ba dan na dakata ba, rabana daɗo salati ga majingina maduba, sa'ali sahabu su ne ka ce a duba, ka haɗa da auliyanka su ma fa jarumai ne. Almajirinku ne ya ikwanu masu duba, waye Abubakar ne na ma'aiki ba wai ba, daga malami yu malani Yakuba ne ku duba, minanan nake a Naija hanyar gwari ne mazauna. Wallahi mai musun matsayin naka kafi